Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya ASU ta fitar da sanarwar tsunduma yajin aiki cikin kwanaki 21 idan ba a biya mata bukatunta ba. Shugaba Tinubu ya naɗa Dr. Abdullah Pakistan a matsayin sabon shugaban hukumar nakon bayan ya soke Jalal Arabi. Kwamitocin China da Amurka kan harkokin kuɗi sun gudanar da taro karo na 5. Muna kuma tafar labarin wasanni. Jama'a assalamu alaikum, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarai. Yau Talata 20 ga watan Agustan shekarar 2024 wanda ya daidai da 16 ga watan Safar hijirar halitta na da shekara 1446. Ga cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya ta fitar da sanarwar yajin aiki na kwanaki 21 ga gwamnatin tarayya idan har ba a biya mata bukatunta ba. An fitar da sanarwa ne a ƙarshen taron majalisar tattarwa na ƙungiyar wanda aka gudanar a jami'ar Ibadan. Yanke wa'adin zai ƙara matsin lamba ga gwamnati don warware takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin biyu tare da kaucewa ci gaba da kawo cikas ga cibiyoyin ilimi a faɗin ƙasar nan. Wata majiya a cikin majalisar tattarwar ƙungiyar ta wato ASU ta ƙasa ta tabbatar da wa manema labarai hakan a ranar Litinin. Idan dai za a iya tunawa, ASU ta yi barazanar shiga yajin aiki a baya saboda rashin aiwatar da yarjejeniyoyi da suka cimma da gwamnatin tarayya. Amma ranar 26 ga watan Yuni, ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya gayyaci kungiyar zuwa wani taron tattaunawa kan batutuwa da suka shafi jami'o'i da kuma daƙile yajin aiki da suka shirya yi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke Jalal Arabi daga mukaminsa na shugaban hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON, sannan ya amince da naɗin Farfesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan a matsayin sabon shugaban hukumar. A cewar ta sanarwa da mai magana da yawun shugaban kasar Anjuli Ingilale ya fitar a yammacin ranar Litinin, ya bayyana cewa Farfesa Usman fitaccen malami ne wanda ya kammala karatu daga cibiyoyin ilimi na Islama guda biyu, Jami'ar Madina da Jami'ar Peshawar ta Pakistan. Har ila ya kware wajen aiki gudanar da ayyukan hajji bayan da ya taɓa rike mukamin shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano. Ana tsumayin majalisar dattawa ta tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar. Ingilal ya kara da cewa shugaban kasa Tinubu na sa ran sabon shugaban na hakan zai gudanar da aikinsa bisa gaskiya da rikon amana ga kasarsa. Idan muka kuma ƙetare kuwa za ku ji cewa kwamitocin kasashen China da Amurka kan harkokin kuɗi sun gudanar da taro karo na 5 a birnin Shanghai da ke gabashin ƙasar China daga ranar Alhamis zuwa Juma'a, inda suka tattauna batutuwa da suka shafi manufofin kuɗi na ƙasashen biyu. Mataimakin gwamnan babban bankin kasar China Shuang Chang'en da Brent Neyman, mataimakin sakataren kula da harkokin kuɗi na kasashen waje a baitulmalin Amurka ne suka jagoranci taron. Bangarorin biyu sun tattaunawa cike da kwarewa da gaskiya da amana kan manufofin kuɗi da ke jan hankalinsu, cike da manufar ƙara zurfafa cikin gyare-gyare kamar yadda aka tattauna a zama na 3 na kwamitin tsakiya na JKS karo na 20. Tattaunawar ta kuma taɓo batutuwa kamar na yanayin tattalin arziki da hada-hadar kuɗi da manufofin kuɗi da hannayen jari da kasuwarsu da biyan kuɗi da bayanai tsakanin ƙasa da ƙasa da jagorantar harkokin kuɗi na ƙasa da ƙasa da fasashen kuɗi da samar da kuɗi ga ayyukan masu dacewa da kare muhalli da yaƙi da halasta kuɗin haram. To yanzu kuma za mu leƙo fagen ƙwallon ƙafa, inda za mu leƙa yadda ake ta ci gaba da musayar 'yan wasa daga wannan ƙungiya zuwa wannan ƙungiyar. Inda za mu ga cewa mai tsaron bayan Chelsea da Ingila a tawaga masu shekara ta 21 wato Bashir Humphries ɗan shekara 21 na gab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley. Har ila yau Chelsea ta fitar da sanarwar cewa Napoli tana son kuɗi akalla euro miliyan 40 kan ɗan wasan Belgium Romelu Lukaku ɗan shekara 31, yayin da take shirin yin watsi da tayin kuɗi na euro miliyan 30 daga ƙungiyar ta Italiya. Ita kuwa Nottingham Forest na duba yiwuwar sake tuntuɓar Feyenoord wato akan ɗan wasan ta mai kai mata hari da kuma Mexico Santiago Gimenez. Everton ta yi tuntuɓa game da batun biyan euro miliyan 60 domin siyan ɗan wasan gaban Atlético Mineiro da kuma Brazil wato Alisson Santana. United kuma tana tsumayin zuwa ranar ƙarshe ta cinikin ɗan wasa don siyan Manuel Ugarte mai shekara 23, tare da fatan Paris Saint-Germain za ta rage farashin ɗan wasan tsakiyar Uruguay na fam miliyan 51. Arsenal ko ta yi fatali da tayin fam miliyan 25 da Nottingham Forest ta yi wa ɗan wasan gaba wato Eddie Nketiah ɗan shekara 23. Da wannan muke ce muku ma'assalam, amma kafin mu salama da ku ga cikakkun wato muhimman kanan. Kun ji cewa kungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya wato ASU ta fitar da sanarwar tsunduma yajin aiki a cikin kwanaki 21 idan ba biya mata bukatunta ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nada Dr. Abdullahi Usman Pakistan a matsayin sabon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya.
Daga ƙetare kuwa kun ji cewa kwamitocin China da Amurka kan harkokin kuɗi sun gudanar da taro karo na 5. To jama'a duka labaran kenan. Kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun labaranmu na wasanni da yau da kullum. Da wannan muke ce muku ma'assalam.